Turka shi. Auren Maimuna da Haidar akwai gagarumar cakwakiya a cikin shahararren shirin fim din na kaddara. Kasancewar irin yadda Maimuna ta fara gajiya da zaman aure da Haidar tun yanzu. Wanda hakan ne yasa ta dauki ƙara ta kai wajen waliyinsa dan a daukar mata mataki, sannan ya kuma rage waɗannan halayen nasa kan nuna rashin yarda da kuma tsananta bincike. A lokacin da Haidar ya bude jakar Maimuna, ya duba ya ga hotunan ƙawayenta da na friend ɗinta maza waɗanda suka yi makaranta tare da su. A lokacin ransa ya matuƙar ɓaci sosai, kuma hakan ne yasa ya ebo hotunan ya yaga su. Tabbas a lokacin ɓacin ran hakan ne yasa ta kuka. Sannan kuma ana kwatsam da haka sai ga ƙaninta Khalid ya shigo cikin gidan. A lokacin dai mijin nata Haidar ya nuna mata cewa tabbas ta nuna babu abin da ya faru, saboda kan ƙaninta Khalid ya je gida ya bada labari kan dukkanin abubuwan da suka faru. Sai ko gashi ya bada labari kan dukkanin irin abubuwan da Haidar din yayi wa Maimuna. Tabbas akwai gagarumar cakwakiya a cikin sabon shahararren shirin fim din na kaddara, kasancewar irin yadda shirin fim din ya zo da salo da kuma sabon taku, wanda a yanzu haka dai bayan gama wannan zazzafan shirin fim din na labari na, masoya kallon shirin fim din da dama sun fara kallon wannan zazzafan shiri na kaddara, wanda za ku ji cewa tabbas kaddara ita ce nan ta dawo da Sumayya tun daga kasar waje, wacce aka fi saninta da Sumayya a cikin shirin fim din na labari na, wato Nafisa Abdullahi, sakamakon kasancewar irin yadda suka ɗauki tsohon lokaci ba su haɗu ba a cikin wasan kwaikwayo, wanda a yanzu haka dai babu shakka za ku ji cewa tabbas ta haɗa da Nafisa Abdullahi da kuma Zango. To a yanzu haka dai mun san cewa wasu daga ciki sun kalli kaɗan daga cikin shirin fim ɗin na kaddara, wasu kuma sun kalli full fim ɗin, wasu kuma sam ko kaɗan ba su san da wannan shiri ba na kaddara. Babu shakka a yanzu haka dai muna mai ƙara tunatar muku, ku dai kawai ku ci gaba da kasancewa da mu a yanzu haka don jin wannan zazzafan shiri na kaddara, sannan ku kuma ji irin salon da ya zo da shi da kuma sabon taku. Amma kafin nan muna mai ƙara roƙonku, idan wannan shine zuwanku na farko wannan shafin namu mai albarka, ku daure ku je ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don samun zafafan sharhinmu da kuma cikakkun labarai da ma sababbin bidiyoyi yadda za mu ke kawo muku da zarar mun ɗora. Babu shakka kasancewar irin yadda mata da dama suka fara kallon wannan shirin fim din na kaddara, suka kuma ga irin kaddarar da ta hau kan Maimuna, wacce aka fi sani da Nafisa Abdullahi. Tabbas sun bayyana cewa da su ne a cikin wannan shiri, to da tabbas za su haƙura ne da auren nasa, tun da dai aure ba zai taɓa yiwuwa ba babu nuna soyayya da kuma ƙauna a ciki. Babu shakka za ku ji cewa a lokacin da Maimuna ta kai ƙarar Haidar wajen waliyinsa, ko kuma in ce mahaifinsa, a lokacin ya goya masa baya tare da bayyana mata cewa tabbas akan gaskiyarsa yake, dan ba zai yiwu ba a yi auren su kuma sannan ya barta ta ci gaba da chatting da wasu maza waɗanda suke waje. Kwatsam ana tsaka da haka bayan an gama mata fada, ko in ce ana kan yi mata fada, a lokacin da ranta ya ɓaci ta tashi ta fita. Hakan ne kuma ya tabbatar wa da Haidar cewa tabbas ran Maimuna ya matuƙar ɓaci sosai, sakamakon kasancewar irin yadda mahaifinsa ya rufe ta da fada. Sam ko kaɗan bata ji daɗin hakan ba. A lokacin da ya fito ya riske ta a waje, ya bayyana mata cewa shin idan mahaifinki ne yake miki fada zaki iya tashi ki fita, ko ko a'a zaki iya dakatawa ne har sai ya gama miki fada, saboda ni kin raina nawa iyayen. Hakan ne yasa suke miki magana, sam ko kaɗan kika nuna rashin tarbiyya da kuma rashin nuna yadda kan gaskiyar da suke bayyana miki. Ana kwatsam da haka sai ga kiran ɗan uwanta. A lokacin da ya bayyana mata cewa tabbas ba ni wayar nan, kwatsam sai ya kwace wayar Maimuna ya daga kiran. Bai jira ya ji an bayyana abin da aka kira dan a faɗa ba, kawai ya hau zagi tare da nuna rashin yadda. Kwatsam ashe wannan abin da ya aikata kawunta ne, sakamakon kasancewar irin yadda ya tabbatar da kawunta cewa shi mutum ne mara haƙuri a lokacin, tare da kuma rashin juriya. Tabbas kwarai da gaskiya a lokacin Haidar ya matukar jin kunya bayan kasancewar irin abubuwan da suka faru, wanda a yanzu haka dai za ku ji cewa tabbas kwarai da gaske ita Maimuna ta bayyana cewa in dai har da ba zai canja halinsa ba, kuma sannan ba zai daina zarginta ba duk da kasancewar sun yi aure, to babu makawa ita za ta haƙura da zaman aure da shi, sakamakon kasancewar irin yadda yake nuna mata abubuwa na rashin yadda. Tabbas kwarai da gaske bayan kasancewar irin abubuwan da Haidar ya bayyana wa Maimuna, tare da faɗa mata cewa idan har suka yi aure to duk abin da ta aikata tabbas ba laifi bane a wajensa, sai gashi bayan sun yi aure ya juya mata kaddara, ya kuma canja mata fuska, sakamakon kasancewar irin yadda ya nuna mata cewa sam ko kaɗan shi ba su haka ba a baya. Daga ƙarshe dai Maimuna ta fara tunanin kada Haidar ya je ya ƙaro aure, sakamakon kasancewar irin yadda take kallon shi a matsayin babban mutum, sai dai amma shi kuma sam ko kaɗan baya nuna mata yadda da kuma ƙauna. Hakan ne yasa ya bayyana mata cewa in har ba za ta daina chat da mutane ba, duk da ya canja mata layi,
to tabbas zai je ya karo wani auren ne don ya samu matar da za ta dinga faranta masa tare da sa masa jin daɗi. Tabbas a lokacin ya yi mata barazana tare da nuna mata cewa zai iya ƙara aure, hakan kuma ya sa Maimuna kuka, hakan ne kuma ya sa ta bayyana wa iyayenta dukkanin irin abubuwan da suke faruwa. To ma sauraro duka da nan muka kawo muku ƙarshen wannan cikakken sharhin namu kan sabon shirin na kaddara, wanda a yanzu haka ne muke mai ƙara tunatar muku ku dai kawai ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan shafin namu mai albarka don ci gaba da samun cikakkun sharhin mu da kuma zafafan labaran waɗanda za mu ke kawo muku da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa da mu da kuke yi a koda yaushe a wannan shafin namu mai albarka na Zalla TV.